A yau muna karkarar Baraya Dumumu, Jihar Maradi. A wannan bidiyon za mu ga muhimmancin amfani da ilmaka da kuma sinadaran da suke cikinta. Abinda za ni faɗa miki amma nan matsala ta cikin wajen matsalar jini nan cikin karkaranmu muna da itatuwa waɗanda ke da sinadarai waɗanda mu ke noma abinmu da kanmu waɗanda za su ƙara mu amfani wajen jini ya bunƙasa daga gare mu nan cikin karkaranmu akwai su kin gani akwai in maka wanda ke da sinadari da yawa waɗanda ana amfani da ita wajen ƙarin jini cikin karkaranmu akwai ta to amma kin gani binta in maka kin nan tana da sinadarai da yawa waɗanda ke cikinta yadda madara nama lemu carrot da sauransu malam ɗan makar da kanta eh wadda muke da ita da cikin nan cikin karkara ba ɗan makar nan tunda tana da muhimmanci ga mai sinadari har da ma yara ya ne zan in samu ɗan makar nan a gidana yanzu malam Idi mu je gidana in gwada maka irin yadda nake tanada wannan ƴan maka da ni da iyali na. Tunda mun kawo kusa da gida sai kisa gida mai tsayini da malama musa gwada mai rikisa. To binta a gaida gida. Yanzu malam Idi tunda ga ƴan maka mun cigo za mu zuwa mu samu inuwa wuri mai kyau inda iska ke bugawa za mu zuwa mu shanya ta ta sha iska. Bismillah. Malam Hamisu wannan ƴan makka bayan an shanya ta ta bushe menene kuke yi da ita? Malam Idi wannan ƴan makka da muka shanya nan wurin ta bushe za ne sa iyali na ta zo ta kwashe ta in ta kwashe ta saura a daka saura a sanya ma a samu kwalba a sanya garin don saboda ta dora sa ma yara na kunu saura kuma mu aje lokacin da muka bukata a dafa mu mu yi amfani da ita in muna haka kowane lokaci za mu samu ƴan makan mu a gida barka malam Idi hatta wannan ƴan makka matanmu suna yi amfani da ita cikin miya. Cikin miya ha? Malam Hamisu, an ce ƴan makka cikin kunu, yanzu kuma a ce cikin miya? Barka malam Idi, yanzu zan ba ka shawara. Ka je ka gayyato matarka ta zo wurin matata ta gwada mata yadda ake miya da ƴan makka. Yanzu na gode ƙwarai bisa kan wanga bayani da kai min bisa kan ƴan makka. Na gode na gamsu da shi. Za ni zuwa in gayyato matata. Ta zo wurin matarka ta gwada mata yadda ake miya da ƴan makka. Shi ma na gode tunda ka gamsu bari in raka ka. Me ya kamata masu gidaje su yi don sauƙin samun ƴan makka ko zogala saboda inganta abincin yaransu? A shanya ganyen ƴan makka ko zogala a inuwa a wuri mai tsafta inda iska ke kaɗawa. A daka ganyen ƴan makka ko zogala kuma a sa garin a ciki ma'aji mai murhi. To, Malam mutum na zo gida sai ka koma. To, amma na mance in tambaye ka inda za ka samu irin nan. Eh wajen iri inda za ka samu ne kana aka je wajen Haruna ka samu iri akwai iri gari. To, na gode. To, malam Allah. Assalamu alaikum. Sana da zuwa. Yawwa. Na dawo da gidan malamin. Na dawo da. Wajen malam Hamisu ya gwada mini
yadda ake amfani da yan makka. Amma ya gayyace ki jiwuran mata ta gwada miki yadda ake miya da yan makka. Ni ma ina tashi in je wajen mai aikin lambun nan ya bani iri in shafka don mai amfani da yan makka. Hafsa tana gida? Ana gida. Aha, ina wuni. Ina yinin gida. Lahiya Alimi. Lahiya Alimi. Lahiya Alimi. Mai gida ya je min da bayanin yanda ake sarrafa yan makka. Shine na taho nima da yarda kike gwada miya ni ake miyan nan ta yan makka. Sabi na gamsu da bayanin da ya gaya min. To gatan na dauko koka yanzu za a sauta ba a gani. Aha. Mabalaki. To wace ke ku? To madalla. Banta. Kayan mu fara miyan mu ta yan makka. Za na gaya miki amfanin yan makka. To Hafsatu ina shinki. Yan makka gara kika gani Binta. Tana kara mu jini musamman ga mace mai juna biyu. Tana riga kan tamuwa. Tana kare mu da jibra jini da gudawa da sauransu. Binta, mace mai juna biyu ya kamata ta zan kicin yan makka. To Hafsatu yanzu ni ina da juna biyu. Menene amfanin ce yan makka gare ni? Sai yan makka nan. Za a san ka sami isassan jini kuma ka sami sinadarai daban-daban masu gina jiki da yaro mai wata 6 yan makka tana da amfani gare shi. Baraka yaro mai wata 6 ana zuba masa garin yan makka cikin kunu yana sha. Garin yan makka da ake samu yaro cikin kunu yana kare ma yaro tamuwa yana kawo masa kuma koshin lahiya. Me ya kamata mata da yara su yi don kariya daga karancin jini? Mata da yara su ci yan makka ko zogala akalla su 2 a sati. Tunda kin gane amfanin yan makka, bari yanzu an gwada miki yadda ake sata cikin miya. To Hafsatu yanzu zan biye ki kai akai in ga yanda zake gwada mini mai yan makka. In zamin mai muna son mu samu na farko dai albasa. Na biyu in babu nama muna amfani da wake ko kadubu in ta a sanya. Na uku muna amfani da zogala. Muna amfani da kayan miya busashi. Na hudu muna amfani da gishiri. Na biyar in babu tigadigi sai mu samu gujiya madaka mai amfani da ita. Na 6 muna amfani da man gujiya. Misali na farko za mu zuba mai kamar misalin koshiya 3. A zuba albasa. Sa da ki tumati na in sa. Sa in motsa miya ta. Sa in sa dan gishiri. Sa bar miya ta ta soyi kadan. Ba miya ta ta soyi tsan dako ga daga in sanya. Dauko waken nan da fahe in zuba. Yanzu za a rufe miya ta kara dahuwa. Ti arfan amu ganin miya ta dafu. Malama Hafsatu, ina gane kenan yanzu ga miya muna iya cin ta da tuwon masara
tuwon hatsi, tuwon dawa ko kuma da shinkafa. Kware ka binta. Na gode malama Hausa. Kuma na ga wannan miyar taiku tana da sauki. Ni ma yanzu idan na je gida ita ce zan rinka ma ellaina don mu samu koshin lahiya. To binta ni ma na gode. To zan tashi in koma gida. Na gode. Na aisho. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Idi. Malam. Allah ku. Allah. Allah. Idi ya nake ganin ka ka sallamo gida na. Na zo wajen ka ne dan saboda ka bani cikakken labari irin yadda ake shibka ƴan Makka. Saboda waje inuwa sai in baka cikakken bayani na wajen iri na ƴan Makka. Malam Idi kana shibka ƴan Makka cikin babbar gonarka saboda samun diyanta. Ko ka shibka ta cikin hadama ko cikin gida saboda samun ganyen almakka. Malam Haruna, ɗan Makka nan yaya ne ake shibka? Ɗa nawa ne ake shibka cikin kowane rami? Irin ɗan Makka Malam Idi kana iya sa ɗa huɗu zuwa ɗa uku cikin rami. Malam Haruna, na'am Malam Idi. Kamar ɗan Makka nan, a wani lokaci ne ake iya ɗiba kunanta ko ɗiyanta? To ganyen ɗan Makka Malam Idi ana ɗiba shi ya zuwa sati shida sai ka ɗebi kunnen ɗan Makka ka yi amfani da shi. ɗan Makka Malam Idi ana iya shibka ɗiyanta ko a yi da shi. ɗan Makka ana ba ta ruwa sau biyu da safe da murici. A tona gindin ɗan Makka a sa mata takin gargajiya. Wani irin tattali ya kamata a yi ma iccen ɗan Makka ko zogala don samun isasshen ganyensa? A zuba ma iccen ƴan Makka ko zogala takin gargajiya lokacin da tsawon iccen ƴan Makka ko zogala ya kai rabin mita, a tona kewayen iccen ƴan Makka ko zogala. A zuba ma iccen ƴan Makka ko zogala ruwa aƙalla sau biyu a yini safe da yamma. Yanzu na gamsu da abin da ka gaya min Malam Haruna. Nagode Malam Idi. Nagode. Ni ma za ni zuwa in dasa ƴan Makka a cikin gidana don yin amfani da ita. Nagode.